rijalai ismin ka kiyaye hijabai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai nasa Allahu mai raba komai ƙaro salati kai sai mai shine aikin ka baka da komai girman manzon ya wuce kalamai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai alihi sahabbai na saku har da auliya sirrinku shehu tijjani barhama bambarinku sha'aninku ya wuce misalai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai Abdurrahman ana ce ya ɗau kaya domin ni da shehu muka ruya har na mai baitin soyayya a bulbutu yi mabuɗin mukullai bulbutu hati bangon gaba gashi na so in maka baiti ban san ka ba kai mi lamani in ci gaba rana mai dishashe taurarai bulbutu madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai wani irasin shehu ba gazanta ga kawali jinin sharifta masoyin ka baya wauta adali sirrin adalai bulbutu madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai Nai salama abul futuhati aikin gidanku istighfar salati tafiyan haske ba sauri ba latti ban san ka ba sai kai mun uzurai shehu ni dai na damu Abdurrahman ana ta yaushe zan samu shayar da ni sirrinka ko a kamu maganin zazzabi allurai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai dole akan kashe in ta ɗauki domin hadiman gidanku har da jaki ru'uyan makamin sitira da doki sirrin ku ke rike gasai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai Abdurrahman ana bawa mai laifi shehu ga kai na kai min tofi cikar sanku ake zama sufi a fita daga sahun da ifai idan da rijalai kekewa shehu hidimar ka har da barewa bigire kake mai shayarwa shehu gaban ka dole a gas da kai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai sharifai shine larura gashi ba a samun ku da dabara sai dai kyauta ta tabara babban gida mai tarin sirrai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai bana tafiya dole in juya in tara haja ta ga kairil anbiya manzon mu mai kyawun idaniya samun shi samun komai bakin gashi da walkiya dadiran hanci mai wushiriya ya fi kowa kyawun tafiya da ya yi jifa Allah ya ce shi ya yi mai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai sirrin murmushi baya dariya kowa ka gan shi da kyawun tarbiya walla halin manzon mu ya kwaikwaya sirrin Allah mai dogon gabbai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai kowa ka gani ya rako ka duniya mai kallon bayansa ba waiwaya kai ne shugaban auliya su ma sun sani sarai Abdurrahman ba ilimi kunjiya sai dai tarin soyayya da niyya kullum aka ce baiti in biya sai in ta faman muzurai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai ya gare ka Allah makagin duniya kai ta nan ka tsira ga kairul anbiya Abdurrahman ana ta nan zan tsaya na so nai baitin sosai abul madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai
abul futuhi madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai abul futuhi madubin rijalai ismin ka kiyaye hijabai